Kai abokina, ya sunanka? Khalil. Khalil. Ina tsaka? Gida. To da Allah je ka ce ma waccan yarinyar ta zo ana kiranta. Ka ganta nan ga tana atsi. Yawwa. Ana kiran ki Asham. Waye? Wani mutumi. Waye? Wani ne na ke cin bishiyar shan. Gun wancan mutumin zan je, dallace don ubanka bar nan watan. Yaya, me ta ce maka? Zagi na ta yi. Zagi? To kaga, ya haƙuri, bari in baka ladan zagi, kaji? Kaga ga wannan. Ka je ka. An gode. Yawwa je ka in ka je gida ka ba mamanka, ka ba kowa ka ji ko? Yawwa. Kuɗi fa ya bashi fa. Kai, shi ya baka wannan kuɗin? Eh, Na menene? ya ce ladin zagin da suka min. Ah, ya fa wuce fa. Inna lillahi. Haka muke asarar mazaje na gari.